a rayuwa ba a taɓa samun wanda ya cutar da manzon Allah irin shi ba. Ka ɗauki haka har yau ba a taɓa samun wanda ya cuci manzon Allah da magana da aiki ya cutar da tarihi da rayuwar manzon Allah da iyalin shi irin shi ba a taɓa samu ba. Duk yayi haka ne saboda me? Saboda ya samu mulki, ya samu shugabanci. Ƙarshe ya kwanta ya mutu, amma yana rashin lafiyar zai rasu. Dan shi Abdullahi Salihi ne sahabi ya zo ya ce wa manzon Allah ga ruwa, ka yi tofin addu'an kai wa babana ya sha ko zai samu sauki, zazzabi ya yi tsanani. Yana tsananin zazzabi dan ya kawo mai ruwa, gashi nan manzon Allah ya addu'a ya ce gashi nan ka sha, sai karbi kwanan sai watsa wa dan, ya ce fitsarin uwarka bai fi wannan ba, bai da lafiya fa, fitsarin uwarka ya fi wannan. Ya mai ashar ya kore shi, ya kwanta ya mutu. Tsakanin da da uba sai Allah. Sai dan ya sake lallaba, ya manzan Allah kai haƙuri dai da ni, kai haƙuri, dattijan nan ya rasu, gashi nan Allah ya mai alƙawarin azaba, wallazi tawalla kibarahu minhum lahu azabun azim. Allah ya ce zai azabtar da shi tun anan duniya ya faɗi. To sauki muke neman mishi dattijan nan. Ya manzan Allah ka bani rigarka in je in nannaɗe shi in yi mai likafani ko ya samu sassauci. Manzan Allah ya kawo rigar ya bashi. Aka ce manzan Allah ya haka ne da dalili biyu. Dalilin farko saboda darajar ɗan mutumin kirki ne. Dalili na biyu, sanda aka kashe Hamza wannan munafikin ya kawo likafani ya ba manzan Allah, gashi ka rufe kawunka. Dan haka ya mai mukafa'a, ya mai ramuwa. Manzan Allah kuma ya ce man asda ilaikum ma'rufan fakafi'u, wanda da ya muku alheri ku rama mishi. To ya ramuwa kuma ya kyautata wa dan. Je ka, manzan Allah ya ce in ka hada shi ka zo. Ya hada shi, ya zo ya tsaya zai mai sallah. Sai na Umar ya fuski manzan Allah ya ce wannan munafikin ya ce kaza rana, ya ce kaza, manzan Allah ya ce kaza, ya ce kaza. Kaji Umar ne yake gaya manzan Allah karatu. manzo Allah ya ce wa Umar koma baya, rabu da ni, akhir anni ya Umar. Umar ya ja baya, manzo Allah ya salla, ya tafi ya je ya tsaya aka binne shi. Har an gama binne shi manzon Allah ya ce wa dan ku fito da shi, aka zakulo gawar shi. Manzon Allah ya tofi ya tattofa mishi ko ina, wai dai ya dan samu sauki dai. Ana koma gida sai ga aya, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri. Daga yau karka sake wani su sallah, karka sake tsayawa akan kabarin wani daga cikin su ka nemi shi addu'a. Innahum kafaru billah, sun kafircewa Allah, wa matu wa hum fasiqun, sun mutu suna mutanen banza jairai. Jama'a, menene ya kai wannan mutum ga kafirci? Neman mulki. To abinda nake baku shawara, ko da kana cikin wata kungiya ko karka damu da mulkin ciki, ka san abin da zai dame ka shine dama kungiyar ta addini ce, to addini yana da alaka da karantarwa. Kai ka je ko 40 hadis ka sa ka karantar da jama'a, za ka kwashe jama'a.